Wai wa ke magana ne? DJ Abi ne. Me ya faru? An samu ido. Na baka wani labari. Ni fa bana wani san jin labari. Kai abinci ne fa aka kawo. Yaushe aka kawo tuwo da miyan taushe. Kuma ba cewa kai baka so ba. Yaushe? Kai wasa nake ma ba kawo ba. Zan fa ci uku. Da naga hankalinka duk ya tashi. Wani dan banzan manajan hotel ya kai kara na wajen police. To ba su gane ka bane. Ba su gane ni ba sai da muka je office. Ai da ni ne kai a can zan kwana da safi sai a saya min biredi. Jimin da kawai. A to ni ne primary school a USA. Mu daina wa juna ƙarya. Kai gyara wannan ka. Wai na abokananka. Banda wani aboki in banda Allah. Wai ka har yanzu kuruciyar ka tana nan. Nakan tara kwalabe a bambalan balo. To yaushe zaka fara soyayya? Amma yan mata ni duk ba sa gabana. Wai ya ma sunanka? Nino mai kata ciki sunana. Wannan fa waye? Ni dan iska ne amma yanzu na shiru. Wai na mai dawa ne? To na kamar ba a natsa kake ba. Na shafa ciki na ji ban ji shi ba. To ka shafa ma kanka ruwa mana. Babu kai a jiki na shi ma ban ji shi ba. Gasar da za a yi yau ba ku a ciki. In ba ku kawai a hura tashi. Zan goya gasar Roku da Indiya. Muna ta basu kashi. To ka dai shirya faɗa da su. Ai na iya naushi. A haba dai. Lodi na da zafi zafi har ya fi gaushi. DJ Abi wai an ce ka sace ma fizi miliyan biyu. Yaushe? A kai wasa nake ma. Zan fa ci uku.